kwanaki da kake gani kafin ka je soja a sa kakinku wasu gayu suka tare na ashe sojoji ne suka tukutumar ubana ni da wannan gayan ne guduwa ya wani baraka jin gama ko ni ne na ganka da kakin nan uban ka zance babu ruwana ba ruwana da wani sanin ka da ne ba sauki wata shida ne fa ina aiki fa dan zama soja sannan in zo in ganka da kaki na kai tunanin zan daga ma na ga yana ta ɗebo leda amma ba ga kifi ba ni ma abin ya ban mamaki wallahi tallahi catch fish wallahi aikin mu da ku kaga kwaya na sai da aka mun ruwan dumi na yara bane na sani ai bara ku jin ga muku kaftin daga sai mun gode mun bulala ta fi 5,000 a bayana kun ga ko bayana ga ka ka gani wa gaskiya ma za kuna ga maka press of sai ne 10,000 a rana sannan pinyo head ko ba a magana sai ni kwana 3 a pinyo head sai ni wata 3 gaskiya ma za kuna in sai ku da kuke cin kutumar uban mutane dole ne let me see who she yawa mai da yawa na mutum da calm down my friend you know who am I don't care who are you my I will show you my friend I will punch your face I'm Major Yakubu Musa Vakar Left, right, left, right, left, right, left, right,